bai wannan dubu 20 na kara mai ya biya ni har yanzu ya bani ya iya bani a wannan kuɗin an baka yake wallahi haka yake wannan shi rabu da ni ka fasa maka kai kawai ka karba kuɗin kai ma na ji labarin ka bashi naira 30,000 na bashi 30,000 har yanzu bai bani shi yasa ba kautar da yana sai ta wurin bashi gare shi ina da wani ma bara ya zo za mu Allah ya kawo shi haji hannun haji amma ku ji ganganci da kuka ba saboda bai kaci na saboda kuma san halin yi wa ku ji sunan da